Lil B Production. Salati on the beat. Wai me yake damuna? Wai me yake damuna? Shehu kaga cutar da ta'azzara, nayi kamar bazan warke ba. Shehu kaga yanda nake rayuwa kamar bazan dace ba. Shehu kai nake so, kai nake so, ni bazan canza ba. Shehu duk abun da ya zo babu kai ashe ba za na iya ba. Shehu duniya kake, lahira kake, ko kutar kukutattu. Wasu rahama kake, sutura kake, nasarar masarautu. Shehu kai ka zamto ta goma shiga ta ga duka halittu. Shehu banda kai wasa ya mini ya abun nufi da bukatu. Wai me yake damuna? Tsira aminci da faruwar farkon da ba shi da ƙarshe. Sanadin zuwan Adam, Musa, Isa, ku daina hasashe. Alibaitu ko mance ba girman su ya wuce ai kushe. ‘Ya'yan gidan Zahara sankunan rike na bar ‘yan tashi. Wai me yake damuna? Ai babu jifa gun jikin da ya zama ba hannaye. Mai sallama mai yi kasta kai a gaban uwa ta iyaye. Ummu Abiha sanki nake na zo ki sharan hawaye. Ku ne kuke yi wa kowa batulu na dago hannaye. Wai me yake damuna? Mu yi sallama gun Abu Naziru, farin ciki marar yankewa. Salama ga wanda yake yi yabo da kansa yake godewa. Salama cikar muradi madogara tudun dafawa. Shehu tabbacin san kaza ka bani wutar yabo na ƙara. Wai me yake damuna? Barka da warhaka, gausu barhama ka wuce haka sarki. Fuska na kaulaka, turmisha daga kai kake raba mulki. Na durkusa maka, dole na yi haka sarki bisa doki. Kowa kasan ka yake, kai kake raban dukan wani aiki. Wai me yake damuna? Ai ba sikeli ko ma'auni wanda zan auna ka. Wasu babu girma ko daraja wanda za ta zo a saman ka. Barama kai kadai ne sama alan, kowa yana a kasan ka. Ubangijinmu mai ba mu ya kara, shehu kai fa ba ka da tamka. Wai me yake damuna? Shehu kai ka yantar da zuciya a cikin ta so ya wadatu. Babban mutum muji ga Khadija, wutar ka dai daban da halittu. Rigakafin cutar jikina, cikin ka maula yana da zabtu. Shehu kai ne ta goma shi na raya har zuwa matatu. Wai me yake damuna? Gaba dai sayyidul anami, wallahi ka dage duk mukamai. Abun yabo na gaban ibada, gausul wara gatan sahabbai. Alkaulaki almadaniyu, imamuna girman ka ya kai. Babu halittar da za ta kai ka, bayan ka ya gatan waliyai. Wai me yake damuna? Abinda na gani ya isar mu, bayan da za
na yi maka tsara mai rena tsayuwar wata ya tashi ya hausa ma'u domin ya gyara. Allahu ne a cikin ka sarki kana ya yi wa bayi ishara. Duk wanda ya bi ka ya bu Allah, wanda ya ki ka ya yi asara. Wai sai yake damuna barhama babul kairati ne shi farin cikin rayuwar masoya. Shi dai ake bi kawai a dace cikin mun zama kamar mashaya. Ya abdi zati ainal muradi aya masira sayyidul bariya mai mantijani mai sani awal abun yabo har gummadiya. Wai ne yake damuna kashi kamar dan adam ku duba bai yi kama da dan adam ba, a aljani ba ba rauhani ba, bai yusufa ta mala'ika ba. Muraduna wai ya kake ne halifa sani ban sani ba, ba masanin ga koda a suna su fata shehu ba a sani ba. Wai ne yake damuna Allah wadai da magiyansa shehu da mu da ku ba mu shiri ba, da ne zama da ku inuwa dai bara na mutu ko ban mace ba. Kun kyale wanda hadara ta zaba ƙarshen ku dai ba ta yi kyau ba. Su malam wane da shehu wane ku haddara mu ba mu rike ba. Wai me yake damuna alhamdu ya baya ya muradi a ɗauke kunci a kore kaidi. Ya shehu gani karban mabuɗi domin isar sayidul wujudi, domin su sarhamu ya muradi, domin badagir abdulhadi gabani tabbacin so in yasi. Wai ne yake damuna don faɗi masu ran wasu wasi, domin mayarwa a kore kwafsi barhama ƙaraban ikilasi. Kana gabani taro da sisi domin molaya abul abasi, shehu ka kore shargan nasi. Halifa sise ne ya anisi roƙon ka nai ka auren Khadija. Wai ne yake damuna